Masu kallon mu da tsaron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Cinnaka, wani masu hausa kan ce baka sani gida ba, shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen radio vision fm da ke Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Kebbi da kuma Abuja. Shirin Cinnaka shiri ne da ƙwararru akan sha'anin tsaro da kuma al'amuran da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da manema labaru kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da suka shafi wayannan ɓangarorin, domin shine kusan gadon baya da kuma cibiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wadda ta shigo da zumar yaƙi da cin hanci da kuma samar da tsaro a Najeriya. A shirin na Cinnaka a yau muna tare ne da Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na farin wata da kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan Radio Vision FM da kuma Mamun Sale kwararre akan sha'anin tsaro. Sunana Umar Faruk Musa. A cikin shirin na yau za ku ji cewar 'yan ta'adda sun yi ma waɗansu 'yan sa kai kwantun ɓauna a yankin ɗan inna da ke yankin Bungudu a jihar Zamfara, inda aka kashe wato 'yan sa kai su 30, sannan kuma wata rigima a wani bangare tsakanin 'yan ta'addan ya kai ga kashe waɗansu kusoshin 'yan ta'adda guda biyu, wani dillu da ɗan mai gari, inda a cikin wannan artabu 'yan ta'addan sun kashe junansu su 15 bayan waɗannan kusoshin guda biyu da aka hallaka. A yankin birnin Gwari kuwa ta'addanci ya ƙara ƙazamta, sau da motoci 8 ne aka tare kuma aka banka wuta, aka kashe mutane da dama kuma aka saci mutane da dama, aka shiga dazuka da su a ciki har da ɗalibai da waɗansu 'yan kasuwa. Jihar Katsina ma ta ɗanɗana wannan kuɗa ta 'yan ta'adda, inda aka ƙona motoci guda 3 a wani shinge na jami'an tsaro masu bincike wanda 'yan ta'addan suka kai hari a can. Ƙasar Burkina Faso ta yi sa'ar kashe 'yan ta'adda guda 50 waɗanda aka wato ƙona motocinsu da baburansu a daidai lokacin da suke yunkurin shigowa Najeriya domin aikata ta'addanci. Ga alama an samu rangwame ko sassauci akan barazanar da 'yan ta'adda suka yi cewa za su kashe fasinjojin nan da suka sata su kusan 70 a harin da suka kai wa layin dogo tsakanin Kaduna zuwa Abuja, inda aka ce an samu yaran nan nasu guda 6 ko 7 da suka ce suna neman a sako su domin su sako waɗanda suke garkuwa da su. To waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Cinnaka a wannan ranar. Mu fara da Mamun Sale. 'Yan sa kai guda 30 aka yi wa kwanton ɓauna a yankin ɗan ina da ke Bungudu. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce ga al'ummar wannan yankin waɗanda ba su dogara akan jami'an tsaro ba kawai. 'Yan yankin ne suka haɗa kansu suna kare kansu da kansu, amma irin wannan korar da suka yi bayan da aka sace masu dabbobi, aka sace wasu mutane, suka kai samame za su kai ko za su bi 'yan ta'adda nan domin su kwato dabbobin nan ko a yi gurmuzu, sai 'yan ta'adda suka raba karfinsu, wani bangare suka wuce da dabbobi, wani bangare suka yi kwanton ɓauna har aka kashe waɗannan mutane 30. Ya kaga tasirin wannan a yakin sa kai da 'yan al'ummar wannan yankin da suke yi, da kuma irin matakan tsaro da ya kamata a ɗauka jami'ai su ba da wurin wato yakin da al'umma suke yi ba tare da dogara da su jami'an tsaron ba? To Umar, wannan ya fito da raunin jami'an tsaronmu, ya kai mawar cewa 'yan sa kai su ne suke kokarin da fafutukar tsare al'ummarsu su da kansu, kuma kasan 'yan sa kai ba samu horo na soja ba su da makamai ingantattu wanda suke fafarar waɗannan 'yan ta'adda, saɓanin kuma su 'yan ta'adda suna da makamai mugaye. Su wannan al'amari ya faru ne kamar yadda ka ce a ƙaramar hukumar Bungudu. Akwai wani gari wanda su 'yan ta'adda suka kai hari, ana kiran garin gidan inna, nan suka kai hari suka kwashi shanu suka kora suka tafi. Sun zo wani gari ana kiransa dan inna,
shi kuma 'yan sa kai wanda ake kira 'yan sa kai sunan su kenan ma 'yan sa kai vigilante a turance vigilante da suka ga sun koro shanun nan da nan suka hada gayya ta mutum 40 kofi suka ɗunguma suka bi 'yan bandits din nan suka cin masu a wani gari ana kiransa dan inna. To a nan fa aka yi ta saboda su waɗannan 'yan ta'adda sun raba kansu, rabi sun kore shanun sun tafi da su, rabi kuma suka yi wa mutanen nan kwantan ɓauna, suna zuwa suka rabke su nan take mutum 30 suka rasa ransu, wasu suka samu munanan raunuka, wasu kuma suka gudo suka dawo inda suka bari. To wannan abubuwa da suke faruwa gaskiya a yankin a arewa maso yamma musamman yankin jihar Zamfara wato ya nuna gazawar tsarin gwamnati da irin dimbin duke da aka yi ta narkawa a wannan yaki, amma gashi kwalliya bata biya kudin sabulu ba. Don haka ina fata sojojinmu da jami'an tsaronmu musamman shi babban kwamanda na askaramu ya sake duba al'amarin nan, a sake yi wa abin nan gyaran fuska, a yi matakan da ya dace, a kubutar da rayukan mutanen da ba su ji ba su gani ba, a kubutar da mutanen da kuma suke kare garuruwan nan bisa tsarin kansu. Amma kana gani wannan tsarin zai iya tasiri idan ba haɗa gayyar da jami'an tsaro da 'yan sa-kai ba, domin jami'an tsaron nan dai an ce ba su isa ba, makaman nan ma ba su isa ba, sannan sannin dazuzzukan nan sai da 'yan wannan yankin. Shin in ba an yi rika yin wannan yaƙi ta jami'an tsaro ba, ai kaga irin wannan kwanton ɓaunar za a ci gaba da yin shi, domin su 'yan sa-kai ba su da dabarun yaƙi irin na jami'an tsaro ko? Gaskiya ne, su 'yan sa kai ba su da ba samu wani horo ba takamaimai na yaƙi da 'yan ta'adda, kuma ba su da makamai irin AK-47 AK-49 wanda za su iya fada da mutanen nan. Su kuma 'yan bandits din nan, su 'yan ta'addar suna da mugayen makamai wanda idan suka har bindiga 1-2 za su kashe mutum 5-6-7-8 ko fi. Don haka kaga ya kyautu wannan abu, kamata a ce su jami'an tsaron duk da karancin su a ware wasu daga cikin su ya zamanto ana aikin haɗin gwiwa tsakanin su 'yan bijilanti da kuma su sojojin namu, kuma a yi amfani da jirage masu saukan ungulu masu bindiga dauke da kan, saboda wanda yake sama ya harbi na ƙasa ya fi komai sauki. To ina mamaki jiragen masu saukan ungulu babu ne ko kuma ba amfani da su. Wannan shine Allah ya alamu, su suka san me yasa. To El Faruk, an samu wata rigima tsakanin 'yan ta'addan nan, domin an ce an kashe wani magoyi bayan turji, wato wani mai suna wani na sanda. To kashe shin ne aka ce ya haɗa rigima tsakanin ɓangarorin na 'yan ta'adda, wanda ya sanadiyar kashe wasu manya 2 da kuma hallaka wasu guda 15. Shin akwai da za a yi alal misali a rika yin wani tsari da zai harzuka 'yan ta'adda na su rika rigima da junansu a daidai lokacin da jami'an tsaro suke kokarin su murkushe su, tun da har yanzu an kasa gane kan zaren da za a gama da waɗannan mutanen? To idan kai la'akari da matsalolin 'yan ta'adda musamman masu satar mutane da dabbobi don neman kuɗin fansa musamman a yankin arewa ta yamma, za ka lura da tarihin kashe kwamandodinsu yana faruwa ne tsakanin rashin jituwa tsakaninsu. In ka ɗauko tsohon tarihi tun daga buharin daji zuwa suka challa waɗanda suka yi ta rigingimu a nan hanyar kaduna, har aka yi ta artabu tsakaninsu, aka yi ta rasa rayuka tsakaninsu. Za ka ga galaba ya fi cuwa tsakanin magoya bayan wani bangare da wani bangare fiye da irin artabu da suke da jami'an tsaro. Idan aka ɗauki buƙatar da take akwai na a riƙa yin wani abu da zai harzika su mazauna yankunan sun san irin yadda suke gogayya. In ka ɗauko wancan tsohon tarihi, kusan al'ummar da ke zaune a yankunan da suke kai ta'addancin suna da masaniya akan wa'annan 'yan bangare kaza ne, a sakamakon kila wasu masu kwarmata musu bayanai ko kuma a sakamakon wasu waɗanda suka shiga hannun waɗannan ɓata gari. Cikin bayanan suna ɗauko irin waɗannan rahotanni. To idan aka samu irin waɗannan rahotanni ko iyalan wasu aka ɗauka, in baka manta ba a kwanakin baya akwai wani wadda aka ɗauki mahaifiyarsa ko wani nashi dai na kusa da shi har yi barazanan karkare wani gari gaba daya in ba a dawo mai da mahaifiyarsa ba ko mahaifinsa. To waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen harzika su. Idan aka yi muwa wani bangare, to za ga za su ɗau matakin cewa za su kawo ramuwa. To a lokacin da sake wannan kokarin kawo ramuwan,
tana iya yiwuwa a musu suma kwantan bona ko kuma a kwace wani abu da yake dangantaka da wani daga wani a kuma nuna cewa an samu haɗin kai ne daga wani, to za su iya samun dama su yi faɗa a tsakaninsu ko kuma tasu ma takan iya haɗo su sakamakon yawan addu'o'i da ake yi. Za ga ana ta musu alkunutai saboda yawan an gaji, jami'an tsaro sun kasa ɗaukan matakai kwarara na kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Don haka sai ka ga wasu lokuta idan an samu rikici tsakaninsu sai ka alakanta shi da ko addu'o'i ko kuma alhaki da ya shiga tsakaninsu da al'umma, saboda za ka je gari ba wanda ya ci maka, ba wanda ya sha maka, ka kashe mutane, ka yi fyaɗe ga 'ya'ya matan mutane, ka tarwatsa yara 'ya'yan mutane, ka kuma ƙona dukiya ba ka yi amfani da ita ba, ka kwace wadda ba taka ba. Duka irin waɗannan abubuwa alhaki ma ba zai basu ba. Sannan kuma su kansu jami'an tsaro bai kamata a ce su sadaukar da aikinsu wajen zama sai an kawo hari sannan a dakile ba. 'Yan sa kan nan kamata yi a ce suna tare da jami'an tsaro a koda yaushe, su za su rika ce musu a shiga ko a tsaya, a yi wani hikima wadda zai taimaka wajen gano mutanen idan suna gaba kada a shiga aje a samu irin wannan harin na karan batta. Kuma inda hali a rika amfani da jiragen nan marasa matuki wadda za su rika hango musu kafin su je wuri. Akwai motocin zamani da duk aka kawo ma jami'an tsaron nan, sai kai mamaki ba amfani da su ne a lokacin yaƙi, sai wajen 'yan siyasa ake rakiyan gwamnoni da shugabanni kawai, waɗanda sukan ɗaga kyamara mai nisan kilomita tana hango nesa. Wannan yakan kawo takaita yawan irin kwantan bona da ake wa dakaru. Kuma akwai buƙatan a haɗa kai da ƙasashe biyu da ke tsakanin wato jihar Kebbi kamar Benin Republic da Nijar da take tsakanin Katsina da Zamfara nan, su ma ayi wannan haɗaka na JTF da ake da shi a jihar Zamfara, a jihar Borno da Yobe. Sannan kuma a rago wasu daga cikin jami'an tsaro da jiragen yakin da ba a lalle sai an yi amfani da su a yankin arewa ta gabar ba, an fara amfani da su a yankin nan ta arewa ta yamma. In ba haka ba tuya zai kai mutane dare. Gadi wato dabarar yaƙi da kusan ƙwararru sun sha faɗa ya fi shurin masaƙi shine a riƙa kai hare-hare. Shin inda ana kai hare-hare, wato jami'an tsaro na Najeriya da haɗin gwiwar 'yan sa-kai ɗin nan, wato 'yan vigilante, a riƙa kai hari daba-daba da 'yan ta'addan nan suke, wannan zai hana su walwala da sukunin zuwa ma su haɗa kansu har su zo su kai hari a ƙauyuka da garuruwa suna cutar da al'umma. Me yasa a fahimta ka wannan dabarar ta kasa yin tasiri? To Faruku, wato wannan abun yana da harshen dabo. Akwai alhaki na hukumomin tsaro, akwai alhaki na gwamnatocin jihohi. Gwamnatocin jihohi sun kasa yin abu biyu, su ma hukumomin tsaro sun kasa yin abu biyu, waɗanda masana duk sun yarda cewa waɗanda abubuwan biyu daga kowane falle idan da za a yi su, to za a samu madafa ga al'amarin tsaron nan da ake fama da shi. Wato abu biyu da ya kamata hukumomin tsaro su yi shine, na farko dai da an ci jiragen saman da ake amfani da su ba su yin aiki da daddare, kuma ba a ayyana 'yan bindigar nan da sunan 'yan ta'adda ba ne, don haka waɗansu manyan makamai in an yi amfani da su, wato ƙasashen duniya za su fito su ce ba a kyauta ba. Amma yanzu kaga an ayyana su 'yan ta'adda ne, kuma ƙasashen duniya sun yarda cewa ta'addanci ne suke, kuma 'yan ta'adda ne, kuma gwamnatin Najeriya ta sau manyan makamai waɗanda suka yi daidai da yaƙi da ta'addanci, amma hukumomin tsaro sun ƙi amfani da waɗannan makaman, kuma gashi ba a daina kashe mutane ba. To abu ɗaya da za su yi shine su fito da waɗannan makaman a yi amfani da su domin a daƙile wannan al'amari. Abu na biyu da hukumomin tsaro za su yi shine farauta ta waɗannan 'yan ta'adda. Kowa ya yarda a duniya cewa yin farauta 'yan ta'addan ne kawai maganinsu, amma idan da za a shekara nawa in dai ana jiran sai sun kawo farmaki sa'an nan a bisu, to babu ranar da za a ƙara wannan. To idan akwai abu na uku kila shine ƙoƙarin zaƙulo ɓata gari daga cikin ma'aikatan tsaro. To nan ne magana take. Akwai wani faifan bidiyo na wani direba wanda aka sata da wata matar da aka sako ta daga baya bayan da aka biya kuɗin fansa. Wato bayanan da ya yi taɓo kai tsaye waɗannan bayanan da ka fara na cewa akwai bargurbi a cikin 'yan ƙasa farar hula da ke garura da ƙauyuka da ma cikin 'yan uwa, sannan akwai bargurbi a cikin jami'an tsaro, tunda
ya nuna yadda aka ba da rahoton su da irin bayanan da suka ji da kuma irin yadda mu'amalar da suke ji ake tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'addan nan a lokacin da ya share kusan kwanaki 60 ko a hannun 'yan ta'addan nan. Ko za ka kara haske akan wannan ka danganta shi da maganar burgumin da ka fara? Ko shakka babu, wannan direban da aka kama tare da wata hajiya da yarta, bayanan da ya nuna na ɗaya ɗan uwan hajiyar nan bafulatani ne kuma yana da hannu cikin waɗanda suka kitsa a kama su. Na biyu dai zaman da suka yi a hannun 'yan ta'adda ya tabbatar masa da cewa akwai hannun ma'aikatan tsaro cikin sha'anin ta'addancin da ake yi, domin ya ce lokaci-lokaci 'yan ta'addan nan suna waya da ma'aikatan tsaro, sojoji da 'yan sanda, suna waya da sarakuna, suna waya da mutanen garuruwa, kuma suna da ɗimbin wato masu kwarmata musu. Su ya faɗi akwai garuruwan da cunkus suke da informan masu faɗa ma wato 'yan ta'adda, suna ba su bayanan sirri. Kafin kamun wannan direban, tun shekaru da dama da suka wuce, mun san akwai wani shahararren mai kamun barayi wato marigayi Ali Ammani ya sha fitowa yana faɗan cewa idan ba a zaƙulo ɓata gari daga cikin ma'aikatan tsaro aka yi maganin su ba za a iya maganin ta'addanci a ƙasar nan ba. Sa'an nan kuma mun ji shi kan shi 'yan Rufa'i gwamnan Kaduna shi ma ya sha faɗan haka, kuma mun san cewa akwai wani Musa Kamarawa wanda aka kama shi ma, wanda ya yi fice wajen wato haɗa gwiwa da 'yan ta'adda ana ta'addanci har yana so musu motoci da makamai da sauransu. An kama shi, an shanya shi a fadar jihar Zamfara, kuma ya yi bayanai da dama, kuma ya faɗi hannun ma'aikatan tsaro da sarakuna, waɗansu ma har ya fito fili ya faɗi sunayensu cewa waɗannan sarakuna idan aka yi satar dabbobi suke rubuta takarda su ba ɓarayi don in an tare su bisa hanya su ce ai waɗansu ne masu dabbobin ne suka zo suka gano su cewa an sace dabbobin ne, amma masu su ne suka gane abinsu, su ne aka ba su tafi da su. To ire-iren waɗannan bayanai da aka yi ya kamata a ce ma'aikatan tsaro da gwamnoni suna amfani da su domin bin kadin ɓata garin ma'aikata domin a yi maganin su. Idan ba a yi maganin ɓata gari na cikin gida ba waɗanda ke tattare da aikin tsaro ba, to babu lokacin da 'yan ta'adda za su yi ƙarancin fasaha da kuma bayanai wanda za su ci gaba da ta'addancin su. Abu biyu da na ce gwamnonin jihohi suna yi shine, dabbobin nan da ake sata ta tabbata da in an sace su ba wata ƙasa ake kai su ba, kuma ba sama ake tashi da su ba, tabbas cikin Najeriya ake sai da su, kuma babu wanda ya kamata ya gano ina ne ake sai da dabbobin nan, su waye ke sayan dabbobin nan ga barayi, sai gononi. Idan aka yi amfani da al'umma da sarakuna da bayanan sirri na jihohi da unguwanni, ana gano su wane ne ke sayan dabbobin sata. To kin bin kadin masu sayan dabbobin sata ya taimaka ma barayin nan, domin da suna sata dabbobi babu inda za su saishe su, da sun daina sata. To gwamnoni sun kasa kwarai wajen gano barayin masu sayan kayan sata na waɗannan barayin. Da za su iya wato bin kadi a gano, tabbas da za a samu maslaha ga wannan al'amari. To ma misali mu shiga labarinmu na gaba, wanda shi ma matsalar tsaro ce dai a yankin birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Wato wannan birnin Gwarin da yankin a baki ɗayansa shi na da dazuzzukan da suka hada jihar Neja da jihar Katsina da jihar Zamfara, kuma bayanai na baya suna ƙara nuna cewa 'yan ta'adda da ke wannan yankin sun samu ƙarin ƙarfi na 'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP da su ma suna cikin wannan dajin. Hasali ma fasinjojin nan da aka sata na harin jirgin ƙasar nan su ma suna wannan ɓangaren. Wato ya zama kamar daula ga 'yan ta'adda, kuma yawan kai hare-hare da gumuzun da muke ji ya kamata a ce ana yi na yaƙi da ta'addancin nan kusan kamar an yi kwana. Me kake ganin ya sanya wannan bangare har yanzu bai samu sauƙin ta'addanci ba, kamar titunan na Abuja zuwa Kaduna, inda a birnin Gwari wannan yankin an kona motoci 8, an saci mutane da yawa, kuma an kashe kusan 9 ko 8
waɗanda fasinjoji ne, akwai cikinsu ɗalibai da waɗansu ma'aikata da 'yan kasuwa. To yankin birnin gwari dai a cikin jihar Kaduna ya zama makabarta kuma ya zama tushe da cibiyar 'yan ta'addan nan. Suna cin karansu ba babbaka, suna fitowa lokacin da su ga dama su yi operation, lokacin da su ga dama ba mai ce musu kanzil. Hatta sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an air force dinmu babu mai takalarsu ko ya dakile wannan hare-haren da suke kaiwa. Amma wannan harin da suka yi na kwana biyu da suka shuɗa yana da ban tausayi, yana da ban takaici, saboda dama yanayin karatun da muke ciki a nan yankin arewa ya riga ya raunana. Tun daga ɗalibai da ake kama daga yawuri zuwa tagina zuwa baptist zuwa wurare da yawa, an raunana yanayin iliminmu na arewa, wanda za mu tsinci wannan illar nan gaba. Za mu ga yadda jahilci da abubuwa zai faru a yankin arewa. Na biyu, waɗannan yaran da aka kama yara ne ɗalibai wanda suka yi ƙuru za su je su zauna jarabawa ta School of Technology a Kaduna domin samu a shiga makaranta ta horon jami'an kiwon lafiya da kuma ungozoma. Aka tare su, aka kwashe su, aka kai su dawa, yanzu an ɓoye su, kuma motocin da suke ciki aka ƙone su ƙurmus. To wannan abin gaskiya, kuma wannan operation da suka ya ɗau awoyi babu wanda ya zo ya yi magana ko ya tsawata ko ya fatattake 'yan ta'addan nan. Wato gaskiya akwai rauni daga bangaren gwamnati tarayya, kuma ya kyautu shugaban Muhammadu Buhari, wanda kullum idan an yi ta'addanci an kashe mutane, ni nakan jingina raunin da kuma rashin kyautatawa da kai tsaye zuwa gare shi, saboda shine babban kwamandan askaran Najeriya, kuma mun zaɓe shi ya kare mana rayukanmu, ya kare mana dukiyarmu, ya kare mana martabanmu. Ya kasa. Wannan rauni ne da shugaban Muhammadu Buhari shekara 7 din da yi da 'yan kwanaki ya nuna rauninsa, ya nuna kuma rashin kwazansa, duk da cewa general ne na soja, amma wani ilimin general din bai yi tasiri ba a yakin 'yan ta'adda na sunkuru. Elfar, matsalar nan ta birnin gwari da kewaye wato ta zama alaƙaƙai, domin akwai lokacin da aka hada jami'an 'yan sanda 'yan kwanta da tarzoma wato mobile sun yi wani yunkuri wanda ya burge, don an kashe kusan 200 cikin 'yan ta'addan nan. Amma barin kuma a ci gaba da kai hare-haren ya ba da damar 'yan ta'addan nan sun sake yin karfi, sun taru, sun ma ninkin ba ninkin, domin shi wannan direban da mun gade fara magana da kai shi dazu ya bayyana yawansu, ya ce dubbai suke a cikin dazuzzukan nan. Kuma dole wannan direban da ya magana tun da ya yi watanni 2 gurinsu, dole ya san sirrinsu, ya san bayanansu, ya san karfinsu, ya san makamai, don ya ce in ba jiragen sama ba babu jami'an tsaro na ƙasa da zai iya yaƙi da 'yan ta'addan nan da yawansu da yawan kayan yaƙinsu. Shi me kake gani ya kamata a yi akan wannan shugabanci da shugaba Buhari ke rundunonin soji, domin ya ba da duk kuɗaɗen da aka ce sojoji da jami'an tsaro na bukata, amma kuma har yanzu ana ganin kamar kwalliya ba da biya kudin sabulu ba. Ai wani abin da zai baka mamaki shine wani jirgi da kullun sai ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna, sai ka rasa ma me yake yi wannan jirgin, ya kai ya dawo kusan akalla zai yi kamar so 3 yana wannan zirga-zirga. To yana zirga-zirga kare hanyar Abuja zuwa Kaduna ne, shi yasa wasu ke ganin cewa an samu sauki na ta'addanci a wannan titin kwanan. Duk da haka a kwanakin bayan da zirga-zirgan wannan jirgin an fito hanyar an yi ta'adi, an kwashe mutane kuma an shiga da su daji. Shi kuma birnin gwarin ai shi ma kaga jihar Kaduna yake, me zai hana a faɗaɗa duk wannan zirga-zirgan idan muka ɗauki nasarar da su jami'an 'yan sanda suka ce sun samu na kashe 'yan ta'addan nan a dajin birnin gwari akalla 250. Jami'in ɗan sanda kaɗai ɗaya suka rasa, wadda kuma gagarumin nasara ce wacce ba a taba samun ta ba idan aka yi la'akari. Ni ina ga lokaci yayi da ya kamata a daina ma rufa wa juna. Magana birnin gwari magana ce ta Najeriya ta je ta yi barukokin sojoji da 'yan sanda a wannan daji. In kuma abu ne mara yiwuwa, dole dajin ya zama na a share shi ya zama sararin gari, domin daji ne wadda ya zama maboya. Masu zaune a wurin, mamallakan wurin yanzu duk sun gudu sun bar wurin, yanzu ya zama maboyan barayi. Kuma babban abin da zai baka haushi shine a kwanakin baya tun kafin sallar nan an ga yadda 'yan ansaru suke ta kokarin daukan mutane aiki.
suke ta kokarin kai musu kyaututtuka na kayan azumi da kayan sallah, wadda kusan hakan ke sa suke ganin kamar sun mafi jin daɗin zama a wurin 'yan ansarin fiye da jami'an tsaro, tun da jami'an tsaron su kansu ba su tsira ba, don ka tura motar yaƙi ɗaya biyu kashe shi za a yi su dawo. So nawa an sha jin rahoton yankin birnin gwarin nan, hatta madatsar bincike zaka ji an kashe sojoji sama da 10, kuma har yau ba a ɗau matakin da zai kawo ƙarshen ci gaba da kai harare ba. To idan aka bari waɗannan mutane suka ci gaba da ɗaukan mutane aiki, suka ci gaba da samun kuɗaɗen fansa, suka ci gaba da samun makamai, to nan gaba tuwon zai kai daren da ba za a iya tuka shi ba. Mun gaji tun da shugaba Buhari ya ta kirari kuma an samu tabbatarwa daga su kansu jami'an tsaron cewa duk bukatunsu yana biya musu na magana kuɗaɗe da kayan aiki. Shi me yasa kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kuma ba a ga matakin da ya ɗauka akan jami'an tsaron da ke aiki a wannan bangaren da ake samun kasawa ba? Abin da mutane ke gani yanzu shine kamar gwamnatin tarayya dai ta gaji da sha'anin tsaron nan kuma ta kinkima shi ta aji, domin akwai jiragen yaƙi na masu tashi ungulu da kuma waɗanda ba masu tashi ungulu ba sun fi ɗari a Najeriya, amma yanzu ka gama magana cewa jirgi guda ne ake gani yana jirga-jirga tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Abin da ya sa wannan jirgin yake jirga-jirga saboda manyan mutane na jirga-jirga a wannan wurin, amma dajin birnin Gwari da dajin Zamfara da dajin Sabon Birni da cikin Neja da duk wuraren da ake ganin talakawa ake gallaza ma ba ka ganin waɗannan jiragen. Ana ganin su sai dai ba su yawaita kamar yadda ake zirga-zirga Abuja zuwa Kaduna, domin mun ga kwanan baya a yi jami'an wato sojojin sama sun yi lugudan wuta da bama-bamai akan 'yan ta'adda a wani yankin Niger, inda har tsotsi yasa aka kashe waɗansu farar hula da yara a ceko. Wato inda da gaskiya ana wannan abu ne wanda ba wai a taba a bari ba ko a yi yau sai in jama'a sun mance can, sai in ka duba naira nawa ake kashewa, miliyan nawa ake kashewa kullun akan sha'anin jiragen saman nan da kuma sha'anin yakin nan. Me yasa kullun ana kashe kuɗi amma kuma ba kullun ake yakin ba? Me yasa ake jira sai in an addabe mutane sannan a je a yi? Me yasa ba za a shiga dazuzzukan nan da kowa yana faɗi a shiga a yi rududu a cikin waɗannan dazuzzukan? Hukumomin tsaro sun ƙi faɗin dalilin da yasa suka ƙi kai inna rududu cikin wannan yakin, cikin waɗannan dazuzzukan. Me yasa? Saboda haka wannan ya nuna yanzu harkar siyasar nan ce kawai ta dame gwamnati, gwamnoni da gwamnatin tarayya da kowa an mai da hankali game da zaben hidda gwani, zaben kaza an hita batun su masu zaben ba a damu da su mai ke damun su ba, saboda tunanin dan siyasa shine inda duk ba a samu yin zaɓe ba shi zai je ya rubuto sakamakon zaɓe ya je ya kai amfani da shi. Saboda haka yana ganin rashin yin zaɓe ma ga wasu al'ummomi kamar riba ce ga ɗan siyasa, domin zai samu damar rubuta abin da ya ga dama a je a amfani da shi. Saboda haka gwamnatin tarayya ta sani in dai da gaske ne suna son su yi siyasa ta yi armashi kuma talaka ya sake yarda da su, to tabbas su yi mai maganin shi ko abin da ke damunsa. Shirin Cinnaka ba sani gida ba ne ke zo muku daga dan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da nasarar da sojoji ko askarawan tsaro na ƙasar Burkina Faso suka samu wurin kashe 'yan ta'adda 50 da kayan yakin su a yunkurinsu na shigowa Najeriya domin su yi ta'addanci. Sai a dakace mu. Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishadi a inda muka tanadi taskar Kaniwo, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kaniwo. Kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalla abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu kowa. To ba da shirin Cinnaka ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM.
malam Mahmud Sale, na ga wani labari da ya fito daga ƙasar Burkina Faso. Kusan gidan talabijin ne na wannan ƙasar ya hiddo da labarin, kuma an nuna hotuna na 'yan ta'adda 50 da aka kashe da baburansu da motocinsu, waɗanda yunkurinsu na su zo Najeriya ne, akan hanyar su ta zuwa Najeriya ne aka yi musu kwanton ɓauna aka hallaka su. Na ga wannan faifan bidiyon ya zagaya sosai, kuma maganganun da mutane suke a kan shi ya nuna cewa lallai ashe yakin nan idan Najeriya ta ƙara haɗin kai ta jawo kan makwabtan ƙasashe za a samu nasarar shi, domin labaran da ake samu ma a cikin gida Najeriya cewa 'yan ta'addan nan fa akwai 'yan ƙasashen waje da yawa a ciki, ba ma 'yan Najeriya ba ne kawai ke yin wannan barnar. Shin menene muhimmancin wannan yakin da 'yan Burkina Faso suka yi idan ka kwatanta shi da cewar Najeriya ma da wannan yakin take yin shi ba a samu tasiri zama ɗaya a samu innan bayanai sun fito a kan kari ba? to wannan abin da ya faru a Burkina Faso yana manuniya da cewa wato haɗin kai a tsakanin ƙasashen da suke yankin a Afirka ta yamma yana da matuƙar tasiri, kuma waɗannan sojoji na Burkina Faso da na Niger da na Chadi suna matuƙar taimako gaya wajen daƙile sufuri ko kuma kaiwa da komowa na wannan 'yan ta'adda su shigo Najeriya su yi nasu, su yi ta'asar da suke son su yi. Saboda duk ɗan ta'adda da kasan ne na yankin Afirka ta yamma ya ɗauki Najeriya wani tandin mai. Na farko tandin mai ne, akwai dukiya. Na biyu wato ƙasa ce wadda take da rauni da kuma wato rariya ce, mashigar komai babu mai dakile su, saboda bodojin a buɗe suke, zaka yi rakabawa ka wuce ba mai tanka maka, zaka wuce da makamai ba mai hatta tanka a wani zubin ana wuce da ita, amma jami'anmu ko kau da ido suke ko kuma dai wani dalili wanda mu bamu san shi ba, shi yake sa ake wannan kaiwa da komowa. Saboda wannan abubuwan idan ɗan ta'adda ya shigo Najeriya to ya zo tasha, nan ne inda zai saki kafarsa ya saki ransa ya abin da ya ga dama, babu mai tanka masa. Saboda idan suka yi kokari suka shiga dajin birnin Gwari ko dajin Zamfara ko dajin Niger za su ci karansu ba mai babbaka, za su yi wata ɗaya wata biyu, jami'an tsaron mu ba su kai musu hari ba, suna nan suna kama mutane, suna ne miliyan 100 miliyan 1000 suna samu, kuma suna sarrafa wannan kuɗin suna aikawa garuruwansu, ana daɗa kawo makamai da kuma 'yan ta'adda wanda za su agaza musu wajen mummunan aikin nasu. Umar Ahmad, na ga Najeriya ma bangaren arewa maso gabas akalla an fara samun irin wannan nasarorin na wato lugudan wuta akan 'yan ta'addan nan da ke zirin tafkin Chadi da kuma bangare na dajin na Sambisa. Kana ganin akwai wani zumma da za a ƙara himmatuwa domin wannan abun da ake a yankin arewa maso gabas ya shigo yankin arewa maso yamma, inda jiragen sama da na ƙasa za su yi ayyuka gadan-gadan, domin bayanan da ake samu da cikin dazuzzukan nan shine jiragen sama ne kawai ke tada 'yan ta'adda na hankali, ba wai sojojin Najeriya ko jami'an tsaro na 'yan sanda da ke zuwa da motocin silke a ƙasa ba. To kusan kamar yakin arewa ta gabar yaƙi ne wadda za mu iya cewa ya zo ƙarshe, saboda akwai haɗaka mai ƙarfin gaske da wasu ƙasashe da ke yankin tafkin Chadi, kuma dama shi idan ana yaƙi za ka ga yawancin dakaru suna harin shi babban kwamanda da ke bada umarni, kusan shine ginshikin yaƙi. Akwai dalilai da yawa da suke tahaliki da harin kwamanda, saboda shi ke da alaka da waɗanda ake zargi masu ɗaukan nauyin hare-haren da ake kaiwa, shi ke da alaka da yadda ake safaran makaman da suke samu suke ƙara ƙarfi, shi ke da alaka da yadda ake samun kuɗaɗen tafiyar da irin waɗannan ƙungiya na ta'addanci. Su waɗannan 'yan ƙungiya yawanci sun shiga ne bisa rashin sanin zurfin munin al'amarin, wasunsu kuma sun shiga ne bisa tilasti, an tilasta musu sakamakon ɗauke su tun suna ƙananan yara, ko kuma an yaudare su da wasu ƙananan kuɗaɗe ko da wasu abubuwa na more rayuwa. To abin da yake akwai a yanzu, ya kamata a ƙarfafa
shi kanshi kai hare-haren a yankin arewa ta gabar domin yakin ya zama na an kai sa, kuma su gane cewa yanzu arewa ta yamma tana buƙatar wannan agajin da aka samu shi ma a arewa ta gabar, domin yanzu ana magana ne sojoji kusan kullum ana ta basu muhimmanci a arewa ta gabar, kuma yakin yana kawowa ƙarshe. An manta da arewa ta yamma, babu wani sansani kamar yadda ake sansanin soja a arewa ta yamma. Ya kamata a fara yin waɗannan sansani da za su rika tattara bayanai da tura jami'ai da tare shingayen da ake amfani da su wajen fitan 'yan ta'adda da shigansu, sannan kuma da zafafa kai hare-hare ta sama a yayin da aka tabbatar da tartibin bayani akan maɓoyansu, kada a ji a irin harin nan da aka yi na jihar Neja da irin harin nan da aka yi na Ran da aka kashe fararen hula masu tarin yawa. Mun gaji to 'yan ta'adda 50 da suke tasowa daga makwabtan kasashe da yunkurin su shigo Najeriya, har ma aka nasara a Burkina Faso aka kashe 50. Wato baburan da muka gani a faifan bidiyon nan da motocinsu sai kai mamaki, ashe ana irin wannan jerin gwanon a zo a lokaci ɗaya a shigo wata ƙasa ba tare da ma Najeriya kila ta sani ba. Kuma sau nawa ake samu da waɗansu ƙasashe da kusa da Najeriya da 'yan ta'addan nan suke yin irin wannan jerin gwanon su shigo ba a sama sun shigo ba, sai dai a ga bayyana su a wurin yawan tashin hankali da fititunin da ake samu, tun da wanda suke kamawa din nan suna ba da labarin cewa lalle akwai da dama da ba 'yan Najeriya ba ne. Wato Burkina Faso tana arewacin ƙasar Nijar, tana iyaka da Nijar a can jihar Tillaberi, kuma jiha ce wadda ita ma tana da nan ne wato 'yan ta'adda ma masu addabar ƙasar Nijar su ma nan ne sansaninsu. Saboda haka idan ka hada kan iyakoki kusan 3 ne suka hadu a wurin, to idan dukkansu kuma suna fama da matsalar tsaro. Saboda haka ba mamaki duk wani wanda ya so ya gitta wurin, wato yana da wahala ya gitta ba tare da ya fada idanun ma'aikatan tsaro na ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ba. Wato idan mutum ya dubi yanayin wurin shi kansa, ba wuri ne wanda ke da itatuwa ko wasu maɓoya ba. Mafi yawan 'yan ta'addan nan da ke sintiri wannan wurin zaka ga suna sintiri ne da dare kwarai da gaske. To sai mu yi magana shigowarsu Najeriya, domin idan sun biyo ta Burkina Faso, duk da dai ba a san asalin ina suka fito ba, daga Mali suka fito ko daga Cote d'Ivoire suka fito ko daga Burkina Faso din suka fito ko daga ina suka fito, dai tunda an ce Najeriya suka yi cinki, to suna da masaniyar wato yadda iyakokin Najeriya suke, kuma sanin kowa ne iyakokin Najeriya abu 2 ko 3 suna sa iyakokin Najeriya su zama kuwa ka banza. Na ɗaya, sun yi yawa, iyakan Najeriya ta yi faɗi, ta yi yawa kwarai da gaske yadda ma'aikatan tsaro ba su isa su kare iyakokin ba, kuma gashi babu wasu dabaru na zamani, na'urorin zamani da za a yi amfani da su. Da mun ji hukumar shige da fice ta immigration an ba su kuɗaɗe masu ɗimbin yawa wanda za su zo su sanya wasu na'urori waɗanda za su sa ido ga shige da fice a kan iyakokin Najeriya. Amma in ka je waɗannan iyakokin babu alama wata na'ura, babu komai a wurin. Sannan ma'aikatan da suke kare iyakokin Najeriya, idan ka je ba abin da za ka gani sai ɗimbin tsintsaccen hanci da rashawa. Ciniki ake yi, karɓan kuɗi ake gaban kowa. Ni na je na gani, kuma mun gani yadda ake yin irin wannan cin hanci da rashawa na fitar arziki akan iyakokin Najeriya. Saboda haka tun da su 'yan ta'adda na wasu ƙasashe sun gane cewa na ɗaya ko an kama ka kana iya fita saboda cin hanci da rashawa, na biyu akwai wurare da dama da za ka iya wato sallacewa ka shiga ba a ganka ba. Saboda haka sun san wurin yana da wahalar da za a gani, shi yasa suke shigowa. Kuma idan sun shigo kamar yadda Malam Mamun ya faɗa, akwai dazuzzuka Najeriya inda za ka shiga da ka shiga ka tsira. Saboda haka suna da cikakken bayani game da yadda ƙasar Najeriya take ciki na samun maɓoya da kuma sauƙin shiga ga su kansu wato 'yan ta'adda. Da haka shi Mamun babban kalubale ne iyakokin Najeriya, ba wai ma inda ke da jami'an tsaro, a dazuzzukan kamar bodojin babu shinge, babu sa ido, babu kuma wani tsari da ake tattara bayanan sirri
akan yadda 'yan ta'adda suke shigowa cikin kasar. Wasu ma na zargin har da jiragen sama suna shigowa ta waɗansu ɓangarori na Najeriya ba tare da an san cewa sun shigo ba. Wannan gaskiya ne Umar, akwai dubban dubata 'yan ta'adda da suke shigowa Najeriya a duk safiyar Allah, kuma jami'an tsaro a bisa ka'ida na leƙen asiri ya kyautu su ga motsinsu, su ga ina suka je, ina suka yi tunga, ina suke zaune, wanda za su iya amfani da wannan labaran sirru su kai musu harin da ya dace. Wato kullum lamarin tsaro idan an ɗauko nakan fita da dalilai guda biyu ne. Na farko, tun ragini tun razzane mun riga mun bar wannan lamarin tsaro ya taɓarɓare. Na farko, hawan shugaban Muhammadu Buhari a 2015 ya shigo da zumar yaƙi wannan cin hanci. Aka naɗa sabbin kwamandojin sojoji na sama da ƙasa da na ruwa, aka zo suke aiki. To ya kyauta a lokacin, ya kyauta a ce ya gaggauta canja wasu wanda ya kasa aiki a canja shi. Amma aka bar mutane suka sake, su kwamandojin suka sake tsawon shekaru suna mulki, lokacin su yayi amma yake canja su, ya kau da kai sai dunguza musu kuɗi yake amma baya tsawatarwa. Na biyu, waɗannan sojojin namu za su yi amfani da bom mai iskar gas. A duba tunda an san inda suke taruwa in ta'addan nan, a jefa musu bom mai amfani da iskar gas yanda za su yi bacci na awa ɗaya awa biyu. Dama an shirya sojoji a ƙasa, sai su je su yi wa wurin ƙawanya, sai su kwashe su, sai a zo a kai su barikin da za a musu bincike a ga waye dan ta'adda waye aka kama. Za a iya dabaru, yanda zan yi tuna lokacin da ake yakin Iraq da America, an yi amfani da iskar gas, an sa wasu bacci, sojojin America na ƙasa suka kama su, ba a harbe su su harbi ba, aka kama mutanen nan, aka je aka ajiye su, aka musu binciken da ya dace. Haka ya kamata sojojin su dinga amfani da wani iskar gas din. To yanzu Ilfano, ku shiga labarin namu na ƙarshe na wato 'yan ta'adda, 'yan iswa ko 'yan kungiyar Boko Haram da suka bai gwamnatin tarayyar Najeriya wa'adi na sati daya cewa ko dai a sako masu waɗansu kwamandojinsu da yara su wurin 7 ko 8 da aka kama daga jihar Nasarawa, wato aka kai su wani gidan marayu a jihar Adamawa, ko kuma za su fara kashe mutanen nan da suka sata a jirgin ƙasa da aka kai wa hari. To an samu bayanin cewa an gano cewa yaran nan suna nan, kuma bayanan da aka samu daga masu shiga tsakani ko masu ba da bayanai akan al'amuran da na cewa akwai alamar wannan ya kwantar masu da hankali cewa ana fatar za a iya samun sulhu kenan. meye muhimmancin wannan labarin da kuma sako waɗannan mutane sama da 60 da ke hannun 'yan ta'adda fiye da wata 2 a yanzu? To gaskiya ya kamata gwamnati ta duba lamarin waɗannan mutane. Idan ka ga yadda ake fitar da bidiyonsu akai-akai, kasan sun jigata, sun samu zautuwa, akwai gajiya a tare da su. Tun azumi wasu anan suka yi azumin su, anan suka yi sallan su, gashi ana harin wata sallan, ga wasu tsofaffi ne, wasu ma suna da faɗa a ji. To amma tunda bisa bukata ce, dama ko a yaƙi akwai musayan fursunoni, akwai masaniyan haka. To amma duk da waɗannan 'yan ta'adda ne, ba laifi ba ne idan za a ɗauki wasu waɗanda dama suna da rauni a ba su, waɗanda su kansu ba su da tartibin inda za su kai su, don a 'yanto waɗannan mutane da ke da iyali masu tarin yawa, da ke da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da ginshikin al'umma. Ya kamata gwamnati ta duba wannan damar ta yi amfani da shi, domin kin yin haka yana da nasaba da abu biyu. Kaga yau ba a koma harkar na sufurin jirgin kasa ba, kuma wannan dalili iyayen waɗannan da 'yan uwa da abokan arziki suka ce bayan da za a yi ba 'yanto musu 'yan uwansu ba a koma wannan sufuri, tunda sufurin ne ya ja aka yi wannan silan kama su. Don haka in aka koma, gwamnati za ta manta da wannan magana. Amma dai wannan bai zama hujja Elfar, domin ko da an yi wannan sulhun an sake su, ba zai hana ɗan ta'adda ya sake tare layin dogo din nan, shi sake barnar da ya kuma ya nemi a yi wani sulhu da shi ba ganin kamar magana dai cewa a yaƙi mutanen nan gadan-gadan a yaƙe su shine mafi ala. To ai kullum maganan ake yi a yaƙi mutanen nan, gwamnati kullum ita ma sai ta ce ta ba da makami, an sace makami, an ba da kuɗi, an sace kuɗi. Har yaushe ne za a yi ta magana ɗaya
abin ya ƙi ƙare. Wannan shine ya kai mu ga dole ne a rika duba wasu hanyoyin mafita, domin barin rayukan waɗannan inda wasu jigajigan 'yan siyasa ne aka kama da yanzu maganan ta zo ƙarshe, tunda ba manyan kwamandoji ba ne kamar da aka yi zargi da farko, wasu yara ne. Ya kamata a duba yiwuwar sake musu saboda su ma waɗannan su dawo wajen iyalansu, waɗancan su koma gare su, kuma ya rage ma gwamnati ta tsaya tana kallon su ko kuma ta ɗauki mataki a kansu domin kawo ƙarshen irin ayyukansu. mun gaji babu shakka wannan tsaka mai wuya ce ga gwamnatin tarayyar najeriya da kuma bangarorin tsaro akan maganar sako waɗannan yaran ko biyan bukatun 'yan ta'addan nan domin a sako sama da mutane 60 da aka sata akan wato a harin layin dogon nan. Me kake ganin ya kamata a yi ko kuma makomar wannan dambarwar da ake ta jan kafa kafin a yanke shawara ko matsayi a kai? farko na shine kamar karo na hudu kenan gwamnatin najeriya tana samun kanta cikin irin wannan matsatsin. An yi na 'yan matan Chibok lokacin da 'yan ta'addan boko haram suka nemi a sako musu mutanensu su saki 'yan matan Chibok, gwamnatin najeriya ta tsaya jan kafa. Ta har yau mutanen 'yan matan, wasu daga cikin 'yan matan Chibok suna hannun 'yan ta'adda. Aka zo ga 'yan matan Dabci, su ma aka kama su. Lokacin da suka nemi a sako musu waɗansu daga cikin mutanensu, gwamnatin najeriya ta yi ta naɗa kwamitoci, ta saki miyagun kuɗi, aka zo har aka yi taima gwamnati damfara. Waɗansu sai su fito su ce sun ji sun gani su 'yan ta'adda sun aiko su a basu kaza, gwamnati ta bada. Har jami'an gwamnati ma sai da suka yi ma gwamnati damfara akan an sa kuɗaɗen da ba su bane da sunan za a karɓi waɗannan mutane. Ba a ba su mutanensu ba. Har yanzu waɗansu daga cikin 'yan matan Dabci suna hannun 'yan ta'addan nan. Aka dawo kwana-kwanan nan aka yi 'yan makarantar Birniya wuri, su ma dogo gida ya fito ya faɗi cewa yana da yaran shi ga wurin da suke, ga inda suke, a sako mashi ya saki waɗannan yaran. Gwamnatin najeriya ta tsaya jan ƙafa, ƙarshenta ba a yi masa yadda yake so ba. Yanzu ana cewa akwai yara 13 har da 'yan mata, har ma waɗansu ana cewa an jefa su cikin wani mummunan hali. Ba a sake su ba, ba a saka mai mutanen shi ba, shi kuma bai saki 'ya'yan mutane ba. To ashe gwamnatin najeriya yanzu ba sai an gaya mata cewa 'yan ta'addan nan ba hawasa suke ba. Duk inda suka yi suka ce a sako musu su saki, to idan ba a saki ba su ma ba za a su saki ba. Saboda haka gado kan ƙasa da ƙasa abin da za a ɗauka shine idan mutum guda ya salwanta da sunan irin wannan ka'ida ta ku sako mana mu sako muku, duk wanda rayuwar shi ta salwanta za a ɗauki kamar gwamnatin najeriya ta kashe shi ba 'yan ta'adda suka kashe shi ba, domin sun sa sharaɗinsu sun gindaya, kuma tun da sun shiga gaban gwamnati har sun sace mutane 'yan ƙasa kuma waɗanda gwamnati ke da haƙƙi ta kare rayukansu, to ya zama wajibi gwamnati ta yi musu yadda suke so. Gwamnati abu biyu ya rage gare ta, ya kai na uku. Na ɗaya, ko dai a yi yarjejeniya 'yan kuɗi suke so a basu, ko a saka musu mutanensu, ko kuma gwamnati in tana da ƙarfi ta yi ƙoƙari ta ƙwato da ƙarfi ta halaka su. To idan ba ta da ƙarfin halaka su, ba ta da kuma ƙarfin ƙwata talakawan nan, to ya zama wajibi dole su ba da kai bore ya hau a sako talakawa da suke riƙe, su kuma su saki waɗannan mutanen da ake bukata domin a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Mamun Sale, wani abun damuwa shine halin kunci da waɗannan da aka kama suke ciki. Ba wai su kawai wanda aka sata a hadin jirgin ƙasa ba, akwai ɗaruruwa da ke cikin dazuzzuka da ke cikin wannan lalura, wannan bala'i, wannan wato akuba na cewar a waje suke. Yadda kasan ana baje dabbobi a waje, haka mutanen da suka yi a waje da ruwa da iska da komi a kansu, an masu turaku an ɗaure su. Shin mutanen da aka yi wa irin wannan kunci da bala'in da masifar da me yayi kama, shin me kake ganin ya kamata a ce mahukuntan najeriya su gaggauta yi domin kowane minti ɗaya mutane suka ƙara hannun 'yan ta'addan nan, masifar da bala'i ƙara zabtuwa yake yi a cikin rayuwarsu?
to ko shakka babu wannan kamamun da suke hannun 'yan ta'adda suna cikin yanayi na lahaula wala quwata. Kowanne zaka ga bidiyon da ake saka na kowane lokaci zaka fuskokin su wato yana nuni da mutumin da yake cikin kaman gwangwanin musulaita aka sa aka rufe shi, suna cikin kunci, suna cikin tashin hankali, sun da tuna rayuwar suna tuna rayuwar mutanen da suka bari a gida. Amma an dan samu ci gaba saboda na farko da 'yan ta'addan sun ci a kwana 7 idan gwamnati ba ta yi wani abu ba za su ci gaba da za su fara kashe waɗannan fasinjo fiye da 60 da aka kama. To amma a sanadiyar ganin 'ya'yansu guda 8 da suka gani suna da lafiya, suna cikin kwanciyar rai, sun daga wannan ajalin na kwana 7 sun maida shi kwana 14 kamar yadda tukur mamu na desert herald ya faɗa cewa suna da kwana 14 gwamnatin tarayya ta yi wani abu akan yara, su saka yaran nan guda 8 su kuma su saki wala Allah duka fasinja 68 din ko kuma wani bangare na fasinja ba su fayyace ba. To amma ke gwamnatin tarayya ta yi hoɓasa ta amshi wannan da'awar da aka musu kan cewa su saki yaran nan 8 alabishi a ga su 'yan ta'addan nan sun bada abin da suka alkawari ko kuma sun kasa. Masu kallon sauran mu da wannan bayani na Mamun Salim muka kawo ƙarshen shirin Cinnaka ba sanin gida ba da ya zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen radio vision FM. A madadin shi da Umar El Faruk Ahmed da Shu'abu Mungadi, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin ke muku fata alheri da kasance cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah kai mu huta lafiya.